Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, barkanmu da yau, ya kuke, kuna lafiya ko to madalla ya kyawu. A cikin bidiyon mu yau mun kawo muku shiri mai suna tsalle. Shiri ne wanda yake da daɗi sosai, fassarar Sultan, ba wancan tsallen ba ne wanda aka kalla can baya. Wannan shi ma kuma wani sabon fassara ne. Domin kallon wannan shirin ka biyo mu har ƙarshen bidiyo. Mu shiga cikin YouTube ɗinmu kamar haka. Yauwa, shekaran jiya mun kawo muku wannan shiri mai suna asalin fashi, ko in ce fashi. To shi ma wannan shiri mai suna tsalle haka muka kawo muku link ɗinsa. Idan kai farkon zuwa ne a nan za ka ga rubuta subscribe da alamar jan rubutu, ko yes abone, ya danganta da yanayin wayanka. Sai ka danna mana subscribe, shi zai bada ƙwarin gwiwa insha Allah. A nan sai ka zo ka danna mana like kamar haka. Like shi ma yana bada ƙwarin gwiwa sosai da muke kawo muku fina-finai. Idan muna ganin like ɗinku da subscribe ɗinku shi suke bada ƙwarin gwiwa da za mu sake kawo muku wani sabon shiri insha Allah. Domin kallon wannan shirin sai za ka danna kan rubutu kamar haka. Kamar wajen da aka rubuta fashi haka, shi wancan ba fashin za mu rubuta ba, za mu rubuta muku ne tsalle fassarar Sultan. Kana danna kan rubutun za ka ga link zai bayyana. Za ka gani link haka. Kana danna link ɗin nan insha Allah zai kai ka inda za ka je ka kalle shi insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba. Kuma za mu ajiye muku link na account ɗin na Facebook ɗinmu, shi ma muna tura abubuwa insha Allah. Duk wanda yake buƙatar abubuwa haka kamar irin muna turawa kamar irin su gidan badmasi daɗi ko fina-finan Arewa 24 wanda ba za a same su cikin YouTube ba. Su ma akwai su insha Allah cikin Facebook ɗinmu. Sai kuma ku danna account ɗinmu na Facebook ku je ku danna mana follow insha Allah. Yauwa, a nan zan ce muku salam.